kai da Allah gidanku ne nan da Allah samu muna ruwan alwala mana ai lokacin sallah da Allah samu muna sauri da Allah ku dalla lokacin sallah kuna zaune ku faɗa mu ku faɗa mu ai ba mu san lokacin ya kuna haka mu ba ma gane ne gane kaga mu wannan kafi mana sama ne yaro ne sha kai tai ba ruwan ka ne wannan maso rija ba Allah a samu gota na ina jin kuzari ne zan je dan Allah kaga wannan fa ba zai isa ba ai yanzu ya kadan ai ba ni da dan Allah ba hankali karka kare Allah wannan ka san ya dauki abin nan ya tafi da shi san jira muke zani ai baka san wani abu ba cewa yayi fitsari zai yi nan ya dawo muna da ita yanzu yawa hannun ku gashi na ji yanzu ma na da fulan ya dawo kai a wannan ba abin da ka ci sa ba shi ba so ba ku kashe ba shi da yawa ba shi yasa ni ma ai kawai tsome kawai ne